Yawwa kai ai dama kai nake nema kawo dai sama ka gani hawo salama alaikum baka ganna a firgita ba ina ga ka firgite to billahi allazi la ilaha illa huwa maganar auren na maliya ce me ya faru magana auren na maliya da Hadiza Gabon kai baka ganna a firgita haka ba to wallahi taru nake saboda shagali za a sha a bikin na maliya da Hadiza Gabon kace akwai kallo sa'adin hu su zango su wane ne duk a fim din nan da kake gani sun taru kace za mu go misali ai amma kuma shi mutumin yake shi da ai shi wannan matarsa ta sa shi a gaba wallahi ba ta san kamayya ba ta san aura kuma ku ba kyale ta kai wannan matar ta fi karfin mu amma kuma ni na ga aminin ta ne amini na ne kudda ka san tare muka yi tallafu wallahi tallahi ta sa shi a gaba kwanaki da je gidan ma so ta yi wa ta kashe mu gaba ɗaya Allah ya cece wallahi tallahi ka ba hankali wallahi yi isa na zo gun ka kai ma kai tanadin ki yadda zan yi ai bishasha a bikin nan zai wallahi to ne zo da tanadi ran mu tanadi dai kai ma fa abokin ka yake abokina ya sanar da ni amma ni da nake aminin sa ina da right din da zan wakilce shi to wani na fita ni wani abu a ko dalilin da yasa ka muke abin nan ko na muke so a nan ka sani yara hamsin ce ka kake so sai kuma ina ba ka wai me yasa wai wanda tsakin nan da ni kake kore da kashi ne kake a da kashi din nake ai ba da ya zai in matsa ki ai ba zan matsa ki ba saboda kana ba wallahi yau da gaskiya ka zo a wani ya haƙuri ke a inda ka nan ba kawo ka a ban da lamba akawo ka san ban da akawo an ji kunya wallahi ban da akawo amma dai ranar bikin na ma dai da Allah kai ma kai tare sosai ma kenan sai na zo to za ka tafi in nake dauke ka kai wani gajere da shi bai ai ba ni da kashi kowa ba shi da kashi Mado, wai yanzu ya za a samu kuɗin nan? wannan kuɗi ba Wannan kuɗin aure mana? ai ka kwantar da hankalinka Allah wallahi ba dai kana tare da ni ba ai an gama Allah wallahi To, ka san yanzu to kake ganin kuɗin nan tunda kaga ita dai Hadiza Gabon nan babban mace ce ko ba haka bane? Yanzu kana ganin kuɗin irin an gani ana so in na bata 10,000 yayi? ai kamar ma ka zira jiki Allah malam. Allah wallahi To kuɗin sadaki fa irin 15,000 yayi? 15,000 12,000 za ka bata Kaga an hada da 10,000 22,000 ko? 22,000 To akwati kake ganin mata uku ko biyu? akwati ka gane akwati ɗaya za a yi mata Shikenan akwati ɗaya in sa atamfa guda biyu, leshe guda ɗaya, in sa takalma silifa guda uku ko? kwarai da In gaske samu hodojin na 150 in zuba mata. zuba Saboda ita Hadiza Gabon babba ce. Kaga da ko bata shafa hoda ba yake kyakkyawa ce. kyakkyawa Sai ta yi murmushin nan. Allah dai. Yanzu kamar zan hide. Dan dai yanzu abin din an kofa. Wace idan shadda zan sa? Girin zan sa ko bulu ko kofi. gizina irin ruwan madaran nan ka san ita ma ruwan madara ce Shi yasa nake jin daɗin zama da kai. Allah ku Allah. ai baka da matsala Yawwa, yau kake ganin wani irin takalmi kamata in sa? Ko ba shu zan sa ko irin mai fatan nan ko mai irin igiyar nan ta hakan nan? me tsadar ka ba shi irin bakin nan Dan 850. kwarai da gaske Sannan ina so don bikin na kayata shi. Ka san wannan mawaƙi zan dako? a Nura M Inuwa. Allah Allah ya zo ya mun waƙar nan. An daura aure
na mali yake ti da Hadiza Gabon ta zama amaryarsa wata rana za mu shige ɗaki ki haifa mun ƴaƴa guda 5 I love you Hadiza. Allah na mai kyautar rubu Allah alquran kuma sannan rana ta bi za mu kira a dogon ja me war haka za ku ji mu ayye haka za ku bari mu mun sha da kunin jikin mu mado idan Hadiza Gabon ta shigo gidana billahi hina yanka mata zabi guda 4 Allah alquran man za a rage za a haba ba dole ba kawo wa za a tattaro ma kawo ma ai za ta yi kai a diyar da za a yi diyar da za a yi kaga ba sana'a ce da mu ba amma duk yadda za a yi mu nemi kuɗi zan nemi kuɗi da an yi bikin nan dai lafiya ni na san in dai an yi auren nan ba da matsala gaskiya hada wallahi ba komai yanzu dai abin da za a yi yanzu duk yanda za a yi a yi kokari a samo wanda ya san inda Hadiza Gabon nan take saboda ta san cewar ni ina son ta to ba matsala ko ba haka bane ba matsala abin da za a yi kenan ka karya kuwa wallahi ban karya ba ni da ke gidan na ka san nayi bakan lamba gaskiya ba ta bani abu tana wahalar da kai Allah kwanaki da ta kumbai da kasan kubuwa alquran tabbiya yanzu abin da ya kamata a yi ko tashi zai mu tafi wajen mai shayi nan wannan mu karbi bashi nura kenan mu karbi bashi mu ce man Allah ya sa ka aura Hadiza Gabon sai a biya shi lokacin da zamu ciwo na kwai ma kenan kai waya ga bakin Aminu OBF ya samu kaza. Wangali kai ka san daman nan din ba nama. Wallahi ba nama. Ka san canjin nan da aka yi OBF ya higa bala'i. Allah. Alquran masifa. Masu biyo su rike mai kuɗi. Na zama ango. Sharholiya. Hello ƙawata. Ya kike? Lafiya ba lafiya ba. Ya faru kuma? Ai wato maganar auren mijinki da Hadiza Gabon ta tabbata. Me kika ce? Ai kwa dai maganar auren mijinki da Hadiza Gabon ta tabbata don na ji kishin ma Hadiza Gabon din tana neman shi. Shadija. Ke fa ina kika ji wannan danyen labarin? Ya kallon ruwa kwado ya miki kafa. Ta lalle ma kuwa. Auren mai gidan na hane zai tabbata hado ana cewa wani Hadiza Gabon tana neman shi. To wallahi bari ya zo gidan nan sam ba zai yi ba wallahi. Sai na ci uban mado dan banza baki kaman zunubi. Daman na sani tsohon munafiki dan iska yana tafiya kafa a waskace kai a karkace yana tafiya yana haka wai yana kallon gari. Billahi lazi za su zo su same ni. Shi ma mai gida yana ai sai da daddare muna bacci sai na cinna wuta a wannan gemin nashi ni za a hauka ai wallahi ba zai sabu ba bari ya dawo Allah ya kawo shi lafiya ba zai yi ba da ni Malam Mado. Ya gida. Madalla. Daga ina haka? Wallahi daga gun mutumin nake. Maganar nan dai ta tabbata. Ta me fa? Ta tabbata ba da. Ai mahaukaci ne na Maliya. Na Maliya? Ka san me ya faru? A'a. Gidan suna. Sai ya daga hannu ya tura ta shi da addu'a a wuri gaban. Gidan mutuwa. Ya daga hannu ya ce a taimaka mai da addu'a a wurin gaban. In an ɗaura aure yana ji an ɗaura aure zai ce shi ma a taimaka da addu'a Allah ya sa haka zai auri gaban. Kaga hauka ya tabbata. Wato ku ba ku da wani abu daga mutum ya sama wannan sai ku sama ido. To wannan ai baki ciki. Za ka jirgi ɗaya ne ɗebo. Ban gane jirgi ɗaya ne ɗebo ba. Ai a tasha ɗaya kuka hau kuma a tasha ɗaya za ku sauka. Kawai da mutum ya samu yarsa walwala ina so ya hubta ita ko kuma kun zuba min ido. Ka san me abin dubawar? Ita gaban ɗin ta san yanayi? Ta sani. Wannan wallahi talla wannan bakin ciki. Kaga ba bakin ciki bane bulin ciki ne. Kawai ku ga mutum ina harƙalla kawai ku samu ido. Bulin ciki ne. Salamu alaikum.
za ka shigo Da ma duk gida ba sallah. wannan isa da kike yi ya fata yawa fa. Wannan zirga-zirgar da kake na menene? Wannan zirga-zirgar da kike ina yi ba komai ne yasa nake wannan zirga-zirgar ba. Magana yadda za a haɗa kuɗaɗen nan na batun a kai wa Hadiza Gabon kuɗin an gani ana so. Saboda mun zauna da ni da abokina Mado muna tattauna ce dai ba matsala amma kin san dole ni ma ne wani abu. Ina ban gane in ba. To ni wannan me ruwa na a ciki? Da abin da ya shafe ni ne? Ha! Ke yanzu ba abun alfahari bane a ce mijinki zai ƙara aure kuma kishiya ta zo gidan nan kawai ki zo su ce ba su ci abinci ba. A abun kunya ne. Abin kunya. Ke yanzu dan daurin auren yake sa ina kayan? Saboda bakin ciki? To ni 1000 ma cikin kudin adashin nan 1000 nake so ki dan bani aro. Sai mu dan hada. Ki ki dauko min kudin adashin. 1000. To wallahi barkaci in baka labari. Da wannan labarin kan zan ƙuregen naka. Na gwammace barawo ya shigo gidan ne in mun dan iskan duka ya jefar da ni in kashe banza. Akan dauko kuɗi in baka in ce ka je fara aure. Ki gane su. Saboda ka mai da iska ni ne zan ɗauki kuɗi in baka in ce ka je ka yi min kishiya. Ko? To duk mace da kaga za a wa kishiya sha ta buɗe baki tana hauka wai tana farin ciki wai tana taya miji murna. Wawuya ce kan ya toshe bata san me take. Ke da Allah saurara. Ke fa na fuskanci yan bakin ciki ci. Ya alheri da ci gaba da farin ciki ya tawo min a rayuwa ta ki rinka kokarin dakile mun shi. Haka ake rayuwa? Ke wai ni da ke waye ke auren wani? Ni nake auren ka tunda ni nake ci da kai. Ni ke cewa? Ni so nake ma Allah ubangiji sa a kore ka auren aiki. Na so ni in dinga ci da kai a gidan nan sai in ga iskanci in ga karshen auren Hadiza Gabon. Wa iza matal abdu yayin da ba ya mutu. To bari na ga miki gaskiya ki ba da 1000 nan koko igiyar da take hakan nan alquran kin da sani wallahi ba za ki ba kenan? Tas. To jeki Mun badawa. jeki Ban badawa igiyan ba. Igiyan. To jeki kar ki zungure mun hanci jeki. Kin ga ba a hankali fa. Ki bu a hankali fa. Ba za a ba. La ila kina neman albarkar ubangiji kuwa? Ke duk yana kin dunguri mai farin keken nan. Mutum bai da aiki sai aure. Kin dunguri mai farin keken nan. Kana tafiya tukuna kana. Wallahi shi kika dungura. Me zuwa masallacin nan da asuba a kafa. Kuma aure da Hadiza Gabon ba gudu ba da ba. Sai na zama angon Hadiza Gabon. Ai a wakil ya tumin ka ne. Kaga tare suke yi. Dogon ba. Tare ai suke. Mai farar hulan nan. Tare suke. Mai farar hulan nan. Tare suke. Wa kake? Mado kake kuwa kake? Yanzu kai saboda Allah da Annabi Mado kana ji kana gani wannan abokin naka ba haka iya bashi shawara mai kyau ba. Shikenan bai da aiki sai ƙara aure kuma ban ga wata tsiyar da bawa ya ajiye ba. Saboda Allah da Annabi ku kenan ku dinga karaɗa hanwa kuna maganan aure saboda Allah ba ka jin kunya. Ai ni babban abin da ya bata min rai ba. Kwanaki nan muka zo kika hankaɗa ni kan kyaure. Yadda kashi na ya goce yadda na je aka yi min kamun kashi. To ai yanzu hakuri za ka yi kaga rai ne ya ɓaci. Rai ne ya ɓaci. Hakuri za ka yi. Ka san mu mata ba dama. In kishi ne tun zuro mu. Ba dama wallahi sai mun balle ni gaskiya a matan ma ni ta daban ce. In dai wurin kishi ne sai dai in bana ƙaunar mutum. Saboda haka sai dai ka yi hakuri. Yanzu nan ka yi haƙuri don Allah don Annabi ka bar wannan zance ya wuce tunda kai abokin shi ne dai ka ba shi shawara. To shi kenan yanzu zan ba shi shawara zan gaya mai ya ƙara ko kai ya ƙara. A'a kamar yaya ko ya ƙara ko kar ya ƙara haka ba na ce maka ka ba shi shawara kar ya ƙara aure ba cewa ne ka ba shi shawara ko ya ƙara ko kar ya ƙara. To ka ba shi shawara ka ce mishi ya fasa auren nan. To ba mai yiwuwa ba ne. To ba matsala. Yanzu kai abokina mu je ko? To mu je? Mu je can din. Ye mu tattauna Yawwa can. insha Allah ni kuma zan ba shawara. To, Dan Allah akai zuciya nesa kin ji? Yawwa. A taimaka da shawarto mai kyau. To ba matsala.
an banza kashin baya a waje bai irin uwa zunubi yanzu haka ba shawara arzikin zai je ba shi ba. Kai na rantsi da Allah sai ka aure gaba. Wannan ladafin fa da kaga ta haifa ma kira kenan. Alkur'an Dan banza wallahi madur taɓaryar nan na a ajiye lokacin mutuwanka ya kusa madu. ai su haka suke. Wai kai ka ɗauka sakowa ta yi? Ai kana ganin ta haka sun yi nan wallahi tsohuwar munafuka ce. Allah. Alƙur'an zuciyarta cike take da hasada. Alƙur'an. To billahi allazi la ilaha illa huwa ba ta isa ba. Kuma fa ba fara bace. Allah. Alƙur'an mai ne yayi. Alƙur'an mu babban nan ka ta gamu. Ka san ba da kirki. Ko? Ina jin an sa ranar bikin nan kwana 1-2 ya rage. To kai ka ina ka kiyama. Na ga ya muka. Bismillahir rahmanir rahim. Haka kawai mutum ba za a bar mutum ba da yake na mutane. Ko da ya Salamu alaikum. Salamu alaikum. Numaju. Masifa ke ta Amu wa alaika assalam. Mai gida na Maliya. Sani da dawowa. Yawwa daman kin dora abincin ne ko baki dora ba? Ban daura ba. Baki dora ba ko zaki dora? Ban daura ba. Saboda me? Tsaya tukuna tambaye ka. Kin dai san ina da ulsa ko? Kuma za ta iya karasa ni a kowane lokaci. Shi ne saboda tsabar rashin mutunci ba ki dora girki ba. Kin taba ganin inda mashin ya tafiya ba tare da mai ba? To ai ka har ma ka mutu. Ka in ka mutu ba kana neman Hadiza gaban ba? In ka mutu ni kuma ina gama idda sai in nemo zango. Ba shi kenan ba? Hadiza mu maridan aliman muhayyan ya hayya ya kan ya jira da wani kiran. Ka ga malam saurara. Tukuna ma auren Hadiza gaban din nan za ka yi ko kuma ka fasa. To maka dawo nan ce ha dawo zo ka ajiye